akwai abin da mutane suke shiga matsala a ciki sai a ce aƙida don aƙidan musulunci la ilaha illallah kowane iri kake ba kowane irin ma ƙungiya kake in aƙidan ka ya kauce ma la ilaha illallah to ka zan ba musulmi ba. To in ma akwai sabani a addini fahimta ake ce ba aƙida ba. Babu wani musulmi da yake da sabanin aƙida, don sabanin aƙidan na faruwa ka ce Allah ɗaya ne ko Allah biyu ko na abu ba Allah ba, to an ba shi gaba ɗaya duk an yi itifaki a aƙida na musulunci. Amma fahimta wannan an saba. Fahimta idan ya zo a cikin littafi kitabu wa sunna ka dogara da shi ko ka yi kuskure wannan da sauki. Annabi ya ce mani ijtahada wa asaba falahu ajrani man ijtahada fa akhada falahu ajrun wahid. Duk wanda ya ijtihadi ya gane wani abu yana da lada biyu kuma ya dace da shari'a, yana da ladan ijtihadin, yana da ladan aikata wannan abu. In yayi kuskure ma yana da lada daya. Amma son zuciya kawai don kana sha'awar wani abun da kake ka dangana ka ce wai kai shine dole a zo a bi ka, to Allah ba bai taba yin mutane iri ɗaya ba. Kai kana maganan ma musulunci, to wani musuluncin ma bai daida da shi ba, annabi ma bai daida da shi ba, qur'ani ma bai daida da shi ba. Kai kokarin fahimtar da wancan mutumin mana ya dawo ya bi musuluncin fiye da dan uwanka wanda fahimtar nan an samu sabani tun daga sahabban manzon Allah, tun tsakanin sayyidina Abubakar da Umaru an samu sabanin fahimta ba na aqida ba. Lokacin sayyidina Abubakar aka ce ba za a bada zakka ba bayan annabi Muhammadu ya tara sahabbai, me kuke gani? Suka ce to muna ganin a basu da Allah. Ya ce wallahi ba zan basu da Allah ba, sai na yaƙe su, tunda Allah bai taɓa raba zakka da haji ba da sallah ba. Aqimu salata wa atu zakata. Suka bi shi dole a fahimtarsa. Can kuma sai suka ce tara Qur'ani. Ya ce wallahi ba zan yi ba, abinda annabi bai yi ba. Suka ce kai ma ka gane, daga baya ya dawo ya gane. To haka nan sabanin fahimta yana da yawa a cikin addinin musulunci. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shirye kayan yaƙi da aka je gazotul handaq din nan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko mishi maza ka je wajen Yahuda wannan ka tare su ka kore su. Manzon Allah ya fito ya ce mutane duk wanda ya bada gaskiya da Allah da manzon Allah kar yayi sallar la'asar sai cikin Bani Qurayza. Lokaci yayi na sallar la'asar, wasu ka zaburi dokin su akan hanya la'asar yayi, wasu ka ce a tsaya ai sallah, wasu ka ce wa annabi ya ce sai an je can. Suka ce mu a fahimtar mu annabi yana son ai gaugawa ne, ba yana nufin a jinkirta sallah bane. Wasu suka ce koya dai mu sai mun je can. Duk suka yi haka. Da aka zo annabi ya ce ya kuka yi? Ai mu mun yi sallah. Ya ce kun yi daidai. Ko ba ya ce mu sai da muka nuna. Ya ce duk kun yi daidai. Suraka wato mutane ba a tsaya an fahimci karatu wajen inda karatu yake ba. Larabci aka iya sai a ce wa za a yi karatu. In ka iya larabci ya yi har ne ma ya iya larabci. Saboda haka zuwa ake ya ɗauki ilimi wajen masu shi, ka san tushensa. Shi sa kowane abu ka gani akwai usulul fikihi. Shi sa ake wasu abubuwa gaba ɗaya kamar su mandiki, su balaga, su meye da sauransu. Ba na yin su don wani abu ne, don a gano inda abun ya nufa. Saboda haka maganan cewa wai mutum ya kira mutane ya karkatar da su zuwa abin da yake nufi shirme ne. Ka jawo hadisi ko ƙur'ani ka fassara yadda Allah yake cewa. In Allah ya ga dama ya shiryar da mutum abin da kake so ya shirya, in Allah ya ga dama ya kasa fahimtar da shi ya kan iya.